والصلاة والسلام على الهادي الأمين والمبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد، فمن المعلوم بداهة أن الأنساك ثلاثة أنواع: إفراد وتمتع وقران، وأفضلها على الراجح من أقوال أهل العلم التمتع، وهو أداء العمرة في أشهر الحج ثم يتحلل ويهل بالحج من منزله بمكة يوم التروية. وما العمرة إلا هذه الأمور: الإحرام من الميقات، الطواف بالبيت سبعا ويعقب ذلك ويأتي بعد ذلك مباشرة ركعتا الطواف ثم السعي بين الصفا والمروة ثم الحلق أو التقصير، وبذلك تنتهي العمرة. وأما الحج فهو الإحرام من منزله بمكة يوم التروية، وهو يوم الثامن، المبيت بمنى ليلة التاسع من ذي الحجة، الوقوف بعرفة يوم التاسع حتى تغرب الشمس، المبيت بمزدلفة ليلة العاشر، ثم رمي جمرة العقبة والذبح والحلق وطواف الإفاضة، كل ذلك يوم العاشر. ثم يأتي بعد ذلك الرمي في يومين أو ثلاثة بعد يوم النحر. واذكر الله في أيام معدودات، فمن تعجل في يومين فلا إثم عليه، ومن تأخر فلا إثم عليه لمن اتقى. واتقوا الله واعلموا أنكم إليه تحشرون. ويحاول الحاج في جميع ذلك أن يتأثى ويقتدي بنبي الهدى والرحمة، نبينا محمد عليه الصلاة والسلام. يا أيها المسلمين، شكرا تاكي ويوك وانكين هجي سن تاكي ذا غيوة وتنن هجي سن سبو وتنن له بنجي سبحانه وتعالى يوجب ستوكي نوين أجن هجي أجن سبو سننو وتنن شهرنو وتنن سوني شوال ذو القعدة ذو الحج lokacin aikin hajji ya zo, tuni alhazai sun fara fuskantar daki mai alfarma da daddan daki a bankata, inda awwala baitun wubi'a lin-nas lallazi bi bakkata mubarakan wa hudan lil alamin, farkon daki da Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ajiye a bankata don mutane su yi bautar Allah a daura da shi, su fuskance shi da salloli, su kewaye shi ta fuskar tawafi, shine ɗakin nan da ke Makka, ɗaki mai alfarma, ɗaki mai daraja. Alhazai sun fara tafiya don ansa kiran Allah, wanda ya umarci Annabi Ibrahim alaihi salam da yin kururuwa da shi tun zamanin da, ya ce da shi wa azzim fil nas bil hajji ya atuka rijalan wa ala kulli dhamir, shelanta wa mutane aikin haji, ka kururuta wa mutane aikin haji, ya atuka rijalan, za su zo su ansa kiranka waɗansu a ƙasa, wa ala kulli dhamir, waɗansu kuma a kan dukkan wata takalalliyar dabba mai hanzari, ya atina min kulli fajjin amiq, za su zo daga kowace uwa duniya, daga dukkan wani wuri manisanci, li yashhadu manafi'a lahum, dan su halarci dangin amfanin da Allah ya ajiye musu a waɗannan wurare masu tsarki, a waɗannan wurare masu daraja: Makka, Mina, Muzdalifa, filin Arfa, Al-Masha'ir, li yashhadu manafi'a lahum, dan su halarci ya zanto suna wurin su dace da dukkan dangin amfaninsu, amfani na duniya ko amfani na lahira. Haka Annabi Ibrahim ya kururuta zuwa aikin haji. Dukkan wanda ya ansa aikin haji yanzu yana ansa kiran da Allah ya nemi tun da ta harshen Annabi Ibrahim alaihi salam, sannan aka sake jaddada kiran ta harshen manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ya yi uwa musulmi, aikin haji yana buƙatar tanade-tanade, yana buƙatar kimtsi da shiri kafin a je shi. Wannan kimtsi da shiri akwai na ɗaiɗaikun mutane da kowane maniyyaci zai yi wa kansa, akwai kuma shiri da kimtsi wanda yake wajibin gwamnati ne, wajibin hukuma ne. Abin da yake wajibi akan kowane ɗaya
cikin ɗaiɗaikun mutanen da ke son ya je ya sauke wannan farali na Allah, akwai su suna nan da yawa, amma mafiya muhimmancin su ga su, na farko kyautata niyya, tsarkake zuciya ta yadda ba wanda kake nufi da hajjinka ko umararka ko ziyara da zaka kai birnin manzon Allah a Madina, baka nufaci kowa da wannan ba sai Allah maɗaukakin sarki, mahaliccin sama da ƙasa, mamallakin kowa da komai. Baka je aikin haji ba don riya, don fariya, don lissafa wa mutane cewa yau wannan ita ce shekara ta 10, wannan shine haji na 5, wannan shine haji na 30, wannan ne na dozin ɗaya ko dozin biyu ban taɓa yin fati ba, ba don wanda ka je ba, a'a ka je ne don neman yardan Allah, don dacewa da irin abin da Allah ya tanadin sa a cikin aljanna ga mutane na gari, masu aiki na gari. Ikhlasi dole ne ga dukkan maniyyaci. Ubangiji ta'ala ce da manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, inna anzalna ilaykal kitaba bil haqq fa'budillaha mukhlishan lahu ddin, lalle mun saukar da littafi akan ka da gaskiya da adalci da hikima, ka bautata ma Allah kana mai keɓanta sa da addini, niyyarka dan shi kadai, maqsudinka yardar Allah kadai, ala lillahi dinul khalis. Ku saurara ku ji, keɓantaccen addini, tataccen addini wanda ba a gurɓata shi ba da dattin shirka da ƙurar bid'a, yana tabbatuwa ne ga Allah maɗaukakin sarki shi kadai. Idan bawa ya dace da wannan kyakkyawan niyya, kyakkyawan ƙuduri, zai je aikin haji don ansa kiran Allah, don neman yardar Allah, to ya zama cikin waɗanda suka cancanta a karɓa aikin hajji idan sun yi. Ubangiji ya ce wa man arada al-akhira wa sa'a laha sa'yaha wa huwa mu'minun fa ulaika kana sa'yuhum mashkura, dukkan wanda ya nufaci lahira yayi aiki irin wanda dama ana neman lahira da shi, kuma yana mai imani da Allah, to irin waɗannan aikin su shine abin yabo, shine abin godiya, shine abin baiwa lada. Wannan tanadi na farko, kimti na farko kenan da kowane alhaji ko alhajiya za su yi wa kansu. Daga nan tanadi na biyu, ya tabbatar dukiyar da ya biya kujera da ita ta halalci, ba ta riba bace, ba ta kwace bace, ba damfara bane, ba fa wannan bane, ba algusu bane ba, dukiyar halal daddada kayatatta, wannan irin ta sai Allah maɗaukakin sarki ke karɓa. Manzo Allah ce inna Allah ta'ala tayyib la yaqbalu illa tayyiba, ubangiji mai tsarki ne, baya karɓa sai abin da yake mai tsarki. Ubangiji ta'ala ya nuna mana cikin alqur'ani da mai tsarki da mai datti ba sa zama daidai. Qul la yastawi al-khabith wa at-tayyib walau a'jabaka kasratu al-khabith fattaqullah ya ulil albab la'allakum tuflihun, sai da su mummuna da kyakkyawa ba su zama daya, mai tsarki da mai datti da kazanta ba su zama daya, ko da yawan mai dattin ya kayatar da kai, ko da yawan mummunan ya burge ka, kada ka taba dauka matsayin su daya. Da haka dukiyar halal ta hanyar kasuwanci, ta hanyar noma, ta hanyar aiki, ta hanyar da ta dace mutum ya same ta, ba ta daidai da dukiyar haram ta hanyar kwace, ta hanyar fataucin muggan kwayoyi, ta hanyar damfara, ta hanyar tata a aljihun gwamnati, babu yadda za a yi su zama daidai. At-tayyib tayyibun wal khabithu khabithun, tayyib yana nan a matsayin sa na tayyib, khabith yana nan a matsayin sa na khabith. Da haka duk mai zuwa aikin haji kada ya garaje ya ce ya kabu ya je, da haka ya sa kaya tafi, da haka ya damfara ya tafi, da haka ya fawon nan ya tafi, idan ya je ba za a ansa masa ba, ko da ya ce labbaik allahumma labbaik za a ce la labbaik wa la sa'daik, ba ansa maka ba, ba ansa maka ba. Abu na uku, dole ne wanda zai je aikin haji ya kwamfada, ya tsotsi aikin haji daga matsotsa ta gari, daga littafin Allah, daga sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, yayi guzurin tataccen ilimi, kyakkyawan ilimi, ta hanyar tambayar malamai, ta hanyar zuwa daukan karatu wajensu, ta hanyar kulla alaka da ma'abota ilimi, daliban ilimi, dan mutum ya san kowace babba ko karama cikin matsaloli na aikin haji, dan mutum ya san abin da ya kamata ya sani na ahkamul manasik. Kar mutum ya tafi aikin haji yana jahili, bai san komai ba, ya dauka cewa in yayi aikin hajin Ubangiji zai karba. Allah ba a yi masa dole, yana karbar abin da aka yi ne bisa ga tsarin da ya bayar da kansa, ba wanda mutum yayi danci ganin damarsa ba. Da haka iyyaka wa iyyak,
a hirdinka, kada ka kuskura ka tafi aikin haji cikin kangurumin jahilci, ba ka bambance tsakanin rukuni da wajibi da sunna ko mustahabi, ba ka bambance tsakanin sunna da bid'a, ba ka bambance tsakanin shirka da tauhidi, ba ka bambance tsakanin abin da ake so da wanda ba a so, haka kawai ka tafi dan da kudi a aljihunka. Wajibi ne ka tambayi malamai, me ya hana ka ɗauki wata uku kafin aikin hajjin, wata hudu kafin aikin hajjin, a kowane yini, a kowane awa 24 ware awa ɗaya na koyon aikin hajjin. Nemi malamin da ya san aikin hajjin, ka nemi alfarmarsa, ka nemi izininsa, ka zauna a gabansa, ya yi maka sharhi da yaren da kake ji, yaren mahaifiyarka, har ka gane, har ka fahimta abin da zai maka wahalar rikewa, ka rike, ka rubuta, ka sa aljihunka, ka tuna, ka haddace. In dai kana son ka ansa kiran Allah daidai wa daida, in dai kana son ka dace da abin da ake kira al-hajjul mabrur, wanda manzo Allah ce laysa lahu jazaa'un illa al-janna, ta taccen aikin haji, jararren aikin haji, ba ya da wani sakamako sai gidan aljanna. Dan haka dole ka koyi aikin haji, dole ki koyi aikin haji, ba ka da hujja ka tafi kana jahili, ba ki da hujja ki tafi kana bakar jahila, biki san komai ba, dole ka koya, ba gidan biki bane, a'a aikin haji ne ibada ce, ba filin kasuwanci bane, ba trade fair bane, aikin haji ne ibada ce, dole sai mutum ya koya. Abu na hudu, ar-rufqatu salihah, abokanan tafiya na gari, yi kokari a sanya ka cikin guru mutanen kirki, cikin gungu na mutanen kirki, cikin rukuni na mutanen kirki na gari, waɗanda za su yi taimakekeniya da kai wajen bin Allah. In ka tuna da alheri su karfafe ka kai, in ka manta da shi su tunatar da kai alheri, in ka tuna da sharri su hana kai, in ka manta da sharri ba sa tunatar da kai shi. Kai kokari ku tafi da mutane na gari, manzo Allah ya buga misali tsakanin abokin zama na gari da mummunan abokin zama, kamar mai sai turare ne da mai hura zigazigi a makora a makera. Abokin zama na gari shi ne mai sai da turare, ɗaya daga cikin uku za ta faru, ko dai ya baka kyauta, ko ka saya, ko kuma ka ji kyakkyawan kanshi, ko da baka saya ɗin ba, ko da bai baka ɗin ba, za ka ji kyakkyawan kanshi ka sanar da shi. Abin nufi, ko ka nemi nasihar sai ya maka, ko shi ya maka kyauta ita nasihar dangane dama, ko ka ganshi cikin wani hali na gari, maganganu na gari, ayyuka na gari, ka kwaikwaya ba tare da ya ce ka kwaikwaya ba. Ɗaya daga cikin ukun nan shi ne kake ribata lokacin da abokin tafiyarka daga nan zuwa aikin haji, daga nan zuwa kowane gari, abokin zamanka a dandalin hiranka, in ya zanto na gari, ɗaya daga cikin al'amuran nan guda uku za ka ribata a wajen. Amma idan abokin zama ya zo mummuna, idan wanda ka cikin gurbinsa aikin haji, cikin rukuninsa aikin haji, ƴan ashariya masu zantaku na fasikanci da zage-zage, da yi da mutane mummunan abokin zama kenan. Kar da abokin tafiya in ya zanto haka, wannan kan ɗaya daga cikin cuta biyu ne, daidai da wanda ya je zauna ga mai zigazigi a makera, ɗaya daga cikin cuta guda biyu. Ko dai sakamakon zigazigin da yake yi a makera ya turnike ka da ƙura, ya ƙona ka da ƙura, ya ƙona ka da tarsatsin wuta, ko kuma ka rinka jin warin makera, dattin makera ta fara ci. Wannan kyakkyawan misali kenan daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sakan je wurin mai birnin bishayi, ka ga wanda hira ta kai su, ka je shagon teloli, ka ga wanda hira ta kai su, ka je mai tukubar tsere ko balangu, ka ga wanda hira ta kai su, amma ba ka zuwa wajen makeri ka ga wanda hira ta kai shi. Ko da mutum ya kai kuɗa na lauje, ko na hauya, ko na wani abu zai bayar ne ce zan dawo in an jima, don ba a iya zama da shi. Wannan shi ne kyakkyawan misali daga bakin sayyidul wara sallallahu alaihi wasallam. Da haka lalle ka nemi abokin zama na gari, abokin tafiya na gari wajen tafiya. Abu na hudu cikin tanadin da za ka yi, ka yi tattali na takawa, ka yi tanadi na takawa, nemo wani malami da kai yadda shi, sai da shi don Allah ya mun wa'azi akan takawa, menene hakikarin takawa, miyaya zan yi in zama mai takawa, yi mun wa'azin minti biyar, yi mun na minti goma, nemo wani dan uwanka ya nasihance ka, nemo wani kasir na karatu da wani malami ya taɓa yi, ko da ba yi da alaka da aikin haji, amma karatu mai rantsa zuciya, mai girgiza zuciya, wanda yake matsar da kai dab da abin da Allah yake so, ya nesanta ka da wanda baya so. Maimaita sauraron wannan, samu littafi da za ka iya karantawa, ɗauki wani babi cikin babuka in kai ɗalibin ilimi ne a cikin Bukhari ko Muslim, kitabun Raka'i, karanta wani abu da zai tausasa zuciyarka, ya yi lugui-lugui da ita ta hanyar takawa da tsoron Allah. Wannan yana daga cikin babban guzurin da maniyyaci zai yi, mace ko namiji. Lalle ne ya yi guzuri, Ubangiji ta lafi alhajju ashhurun ma'lumat, faman farada fihinna alhajja fala rafata
ولا فسوق ولا جدال في الحج وما تفعلوا من خير يعلمه الله وتزودوا فإن خير الزاد التقوى واتقون يا أولي الألباب أي تنهجي أنا يصنع أتكم وتنني سننو شوال ذو القيدة ذو الحجة دكا من دي فرلا كاوا كنس أي تنهجي أتكم سو تهنية دوك أي تهرامي دقمي قاتي تو يجيدي فلا رفتا با مغنر باسا با مغنر دكتن هرسي دكتن تربكا أتكم أي تنهجي ba maganar saduwa da iyali a aikin haji wala fusuka ba fasikanci wala jidala fil haji babu jayayya da musu da tete kute a cikin aikin haji ubangiji ce duk abin da kuka aikata na alkhairi Allah ya san da shi sai ce watazawwadu ku yi tanadi ku yi guzuri fa inna khayra zadi taqwa mafificin guzuri wato shine taqwa guzuri na kudin kajewa guzuri na abinci guzuri na menene duk guzuri ne kuma ana bukatar sa aikin haji amma wanda ya tsara haka muhimmanci shine guzurin taqwa guzuri na tsoron Allah sakarkan Allah a sakarkan aya Allah yace wattaqun ya ulul albab ku tsorace ni ya ku ma'abuta hankali da haka guzurin taqwa dole ne ga wanda ya zuci ya tafi aikin haji abu na biyar lalle ne mani yace ya kalli haƙoƙin da ke kansa ko basussukan da ke kansa ko kayan ajiyar da ke kansa ko waɗansu amanoni da ke hannunsa lokacin da zai tafi aikin haji ya rubuce su ya kafa shaidu a kansu ya ware fayil ɗinsu akwai haƙƙin kaza na wani a wurina akwai ajiyar kaza na wani a wurina akwai takardun fuloti na wani a wurina akwai dukiyar maraya wani a wurina marene ya wanci a wurina ya rubuce ya dawwana ya ajiye a inda koda ta Allah ta kasance in an gina nan abin ba za a kawo hannun gano ba a san haƙƙin wa yake wajensa kayan wa ke rumfarsa a kasuwa wanda ya karɓi kayan amma ba a riga an yi balas ba ya tafi aikin haji shi kuma kayan ina ya kai kayansa a wurin wa da wa ya kai kayansa wanda bai karɓi kuɗin ba don kada ya wahalar da magada bayan mutuwarsa wannan yana daga cikin muhimmin abin da bane ya ce zai yi kafin ya taka kafarsa ya shiga cikin jirgi waɗansu amanoni masu muhimmanci na sarwa ya sanar na bada wasiƙi ya bayar na rubuta ya rubuta na tanada duk ya ajiye su komai duk inda ya an taka bincika za a iya samu su saboda lalacewar zamani saboda gurɓacewar mutane babu laifi ma yayi kofis na abin da yayi bayan ya tara cikakken report kila idan ya ajiye a wajen matarsa za ta yi san rai in ya ajiye a wajen ɗansa zai yi san rai sai ya photocopy ga original a gida ga waɗansu kofi ko biyu ko uku a waɗansu amintattun abutarsa a aminarsa amintattu waɗanda ba su da wasa waɗanda in ma waɗancan sun sarai da nasu to za a bi bakin zare a gano wannan yana daga cikin muhimman abin da mutum zai lokacin da ya tafi aikin haji tanade-tanade na mutum ɗaya kenan sai tanade-tanade hukumomi wajibin hukumomi ne lokacin da za a tafi aikin haji yin kyakkyawan tsari da wuri ba a makare ba yin kyakkyawan tanadi akan kari kyakkyawan tsari da kyakkyawan tanadi baya gudana sai a hannun amintattun ma'aikata ma'aikata a hukumar alhadai da sauran hukumomi na gwamnati da suke da alaka da aikin haji su zanto ƙwararru masana kan yaya ake yin aikin haji su zanto masu kishin addininsu su zanto waɗanda suke kwaɗayin su sauke wajibin da aka rataya a wuyansu sama da kwaɗayinka game da ruwa a yinin da ake zafi irin waɗannan ne za su iya maka kyakkyawan tsari kyakkyawan tanadi a jiha ko a tarayya don aikin haji tafi cikin nasara ba waɗanda suka mayar da aikin haji watannin haji kakar samun kuɗi ba kaka ta sata kaka ta handama da ba bakin rai ba irin waɗannan ba abinda za su tsira na wajen cin nasarar aikin haji sai masu takawa sai masu tsoron Allah sai masu kusanta gaskiya cikin malaman addinin cikin yan bogon cikin ma'aikatan abin ciko ba a cewa duk al'umma ta lalace ba da gari a kowane babi ka je akwai masu dama-dama a cikin malamai akwai masu dama-dama cikin yan boko akwai masu dama-dama a cikin ma'aikata haka duk bare gurbi a tura shi gefe wajen aiwatar da aikin haji ba a lura da alakar siyasa ba a lura da alakar faji ba a lura da wani ɗan garinmu ne ɗan jiharmu ne ɗan ƙaramar hukumarmu ne ana neman wane ne zai yi wa al'ummar da aka ɗora a kansu hidima wane ne zai hana idonsa barci
dan yadda aikin hajjin an yi shi cikin nasara, an yi shi bisa ga tsarin da Allah madaukakin sarki ke so, manzon Allah ke so, babu cuta babu cutarwa. Wannan wajibin hukumomi ne a kowane mataki na hukuma, a karamar hukuma ko jiha ko tarayya. Abu na biyu, yin yarjejeniya da kamfanonin jiragen sama waɗanda suke sanannu a mataki na duniya ba a mataki na ƙasa ba. Shaharar kamfanin jirgin sama a gida Najeriya shirme ne, bai kamata wannan kadai ta cancantar da shi wajen a bashi dakon alhazai zuwa kasa mai sarki ba. Ya kamata kamfanin yana da credibility a mataki na duniya, globally a duniyance, ƙasa kaza na iya ɗaukar sa haya, ƙasa kaza na iya ɗaukar sa haya, ko a Afirka, ko a Asiya, ko a wani yanki na Turai ta Gabas ko wani wuri, an yadda wannan jirgin na iya jigilar fasinja zuwa kasa kaza. Manya-manyan filayen jiragen saman da suke da shahara a duniya sa iya karɓar bakuncinsa, don kamfanin na da jiragen da suke da dukkan tanade-tanaden a sauka lafiya, irin waɗanda Allah ya baiwa ɗan adam damar yi, to irin waɗannan ne kawai ake baiwa dukkan alhazai. Amma idan aka bai wa kamfanonin jiragen saman da ba su da jirage na gari, tsofaffin jirage, jirgi ya sauka, kana ganin gazare na kullowa na lekowa a tayar da jirgin ya sauka, kuma za a loda alhazai ya ɗauka, waɗannan babu yadda za a iya kasance sun iya ɗauki alhazai a lokacin da ake bukata. Wannan kuma wajibi ne ga hukumomi. Gwamnan kowace jiha shi ne zai zama awwal mas'ulin amam Allah ta'ala yawmal qiyama. Gwamnan kowace jiha shi ne farkon wanda za a tambaya, kamfanin jiragen saman da kuka bai da kuma alhazanku ya cancanta, yana da haliya, ko kuma dama an yi yarjejeniya tsakanin gwamnati da wannan kamfanin jiragen saman akan kashin raba. A ka'ida za a ɗauki kowane alhaji a kai ta a dawo da shi akan dala 1,000, misali sai ya kasance kamfanin jiragen sama zai karɓi dala 60, dala 40 kuma ta wannan gwamnatin jihar ce, ko ta gwamnan jiha, ko ta wani daga cikin musarrabansa, ko wani dai wanda aka yarjejeniya da shi. Idan kuka haka kun cuta amana, kun cuta al'ummar, kuma wannan kuɗin ba za su ina namu komai ba a ranar tashin kiyama. Kuma in kuna tsammanin sun talakawa ba su sani ba, to ai Ubangiji Ta'ala ya sani, mala'iku kuma sun sani, kuma an rubuta da kuɗin bara, da na bara waccan, da na bara waccan, da kuka cinye yanzu kun manta kun karɓa, suna nan a dawwane a rubuce. Za a baka ranar tashin kiyama a gaban dukkan halitta a ce ikra'a kitabaka kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba. Ba wanda ya sai tsile ka, ba wanda ya sai kare ka, ba wanda zai ma gata, in ma wani ya ma fatawar ƙarya ya ce ya halatta, in ma wani ya ɗaure ma gindi, in ma anan kuna ganin wani bai gane ba, talakawan ba su gane ba, Ubangiji na kishin talakawan sama da talakawan suke kishin kansu. Ubangiji na kishin bayansa na gari, bayansa na gari sama da yadda kowane bawa shi kaɗai ke kishin kansa a kan karantarsa. Allah ya fi ka son kanka, kai da kanka a matsayinka na bawan Allah. Don haka ya kamata a shiga taitai a gayyaci kamfanonin jiragen sama da za su iya daukan alhazai a kan kai. Amma galibi abinda ya sa kuke ganin ana samun wannan tsaiko, irin abinda na faɗa ne, ko ya kasance an ce 2,000 za a kan alhazai amma an ba su 600 ko 700, 400 ta matsale a wani waje. Allahu a'lamu biha wa sawfa yuhasibu 'alayha yawm al-qiyama. Allah ya san inda ta matsale, kuma zai hisabi a daidai inda ta matsale din a ranar tashin kiyama. Ko ya kasance bashi alhazai sun ja kudin su ta kafin watanni kaza, kamfanin jiragen saman kuma ya dauki alhazan bashi, ba za a bashi kudin ba har sai bayan an dawo daga aikin haji da wata 5, wata 6, wata 7, don waɗannan kudaden na talakawa an sa su a asusun wani banki suna bayar da kudaden ruwa. Daga baya a biya kamfanin jiragen kudin bayan an samu ribar da ta kai ninkin kudin ko sama da haka ta hanyar kudin ruwa. Zulumatun ba'dhuha fawqa ba'd, duhu bayan duhu, ga cuta, ga zalunci, ga riba, ga rashin gaskiya, ga cin amanar al'umma. Zulumatun ba'dhuha fawqa ba'd, duk Ubangiji Ta'ala na kallon ku ranar tashin kiyama zai muku hisabi ta haka. Tanadi da uku da ya zama wajibi a hannun hukumomi, wayar da kan alhazai, wayar da su a addini, su san addini, su yi aikin hajji bisa ga sunnar manzon Allah. In ku kana son kan malamai ya waye, to babu wani san rai, babu a gaisu shehuwa ne, malam wane, malam wane, a ko wata kungiya ta 'yan bita sun kafa kansu, dole da ita gwamnati da su gwamnati za ta yi mu'amala.
kuma ƴan bid'a ne, ko ba su yi karatun addini ba, wanda ba su san me za su yi ba. Ba ta magana akan aikin haji irin magana da suke akan waɗansu abubuwan da ba su da alaƙa da aikin haji. Idan an je wuri kaza za a yi addu'a, idan ka je wuri kaza za ka wata ƙasa ka mutu ruwa za ka yi addu'a, idan kai kwana kaza ka shafa wannan bangon ka shafa a cikin gana da albarka, idan ka je dai wuri kaza akwai ƙarfe ka shafa ka goga abokinka yana da albarka. Su yi ta ƙarya, su yi wa Allah ƙarya, su yi wa manzon Allah ƙarya, kuma da cikin kuɗaɗe a ba su. Waɗannan babu yanda za a yi ya kasance sun san Allah sai sun yi aiki mai. Lalle a nemi malamai masu tsoron Allah, ɗaliban ilimi masu tsoron Allah, zarata, matasa, wanda za su yi bayanin komai dalla-dalla, daki-daki, tawafi, sa'ayi, tsayuwar arfa, komai da komai a bisa ga sunnar baban kafi. Tunda ya ce khudhu anni manasikakum la'alli la alqakum ba'da min hadha, ku kwaikwayi aikin hajjin ku aurena, mai yiwuwa daga wannan shekarar ba za ku sace gani na ba. Haka ya faɗa wa sahabbai, suka gani, suka nakarta, suka haddace, wanda ya fi siriyar sahabbai ya koyi aikin haji, wanda ya tsaya ya karanta waɗansu littattafai na bid'a da tamfe-tamfe da tatsuniyoyi da ƙarerai, billahi ba zai iya aikin haji ba har ya mutu, sai dai ya rika haji, haji, umara, umara, amma bai san su bai da manzon Allah ya yi. Bayan an wayar da kan alhazai dangane da aikin haji, a wayar da su a duniya, su san wace ƙasa za su je, me za su yi, su san wani irin dangin kayan amfani za su samu a can, irin wanda kila cikinsu ba kowa ke da shi ba a nan gurin, wani irin gidaje za a ajiye su, ba irin ɗakuna na nama a nan gurin ba, ba irin gidaje na nama a nan gurin ba, gida mai hawa goma, mai hawa ashirin, mai hawa goma sha, za a shiga limsa mutum kaza, duk a wayar da kan alhazai akan wannan. Takardun kuɗin za a yi amfani da su ba irin naira ba ce ba, takardun kuɗi ne, gadar da su naira Saudiya na riyal na Saudiya na daidai da naira kaza na Najeriya, ga sample na riyal ɗaya, ga sample na riyal biyar, riyal goma, ashirin, hamsin, ɗari, ɗari biyu, har riyal dubu ɗaya, ga sample ɗin su duku gani, a nuna musu hotunan, in ka bayar da wannan za ka sai kaza, galibin ruwan sha ga kuɗin su shine kaza, in babbar kwalba ce kaza, lemon kwalba da za ka yi amfani da shi. Duk a waye da kansu ana nuna musu waɗansu hotuna da majiki yadda za su gani, amma in sai ga alhaji ya je bai iya aikin hajjin ba, kaga ya cutu a addini, sannan bai san ma ƙasar ba, ya cutu a duniya. Ya daina ya ga wata hula a bakin harami, kuɗin riyal ɗaya ko riyal biyu, tafirke shi zai saiwa jikansa, sai ya zaro riyal ɗari biyar ya bayar. Kuma wannan wanda zai saya a wajensa azzalimi ne, sai canjin da ya ga dama ya bashi. Idan ya bashi baya ƴan lissafawa ya gane an cuce su ko ba a cuce su. Sai ga alhazai sun cutu a addinance, sun cutu a duniyance, sakamakon rashin yin abin da ya kamata a yi tun daga nan gida. Wannan wajibin hukumomi ne. A samu waɗansu masu kishi da za su fito da waɗannan hanyoyi. Tun wajen biya ya zanto waye zai biya aikin haji a karɓa. Tun wajen biya ya zanto menene ka'idar da sai in ka cika ta za a karɓi kuɗinka. In baka cika ta ba, wata jaraba za a yi maka wanda take da alaƙa da duniya, wata jaraba wanda take da alaƙa da addinin, da lahira, da aikin haji za a yi maka wanda sai ka ci a karɓi kuɗinka. In baka ci ba, ba za a karɓa ba, irin yadda waɗansu ƙasashe suke yi. Ka duba Indonesia, mutum 250,000 za su zo. Mutum 250,000, Malaysia mutum 200,000, waɗansu ƙasashe duk, amma za a gansu cikin tsari zuwan su da komowarsu. Saboda su sai an yi wajen shekara guda ana bita, kuma sai wanda ya ci wannan bitar za a karɓi kuɗinsa, wanda bai ci bai bari sai baki sai shekara mai zuwa. Amma mu nan gurin yanzu kila wani zai tafi aikin haji, kuma yanzu kam ga an riga an biya kuɗin ba, so ga an iya mutumar da an iya kuɗa-kuɗa, an iya ƙarya, an iya zalunci. Sai mu zama gidadawa a addini, gidadawa a duniya, mu je can gurin ana kallon mu ana dariya, ko wajen awo wajen mu daban, kawai ga mu nan da ka zama ka ga gidadawa mutane. Gidadawa, cikakkun gidadawa. Wai kuma wani sai tawa ana burgewa wani sun kwana uku a layi, sai a wuce a je can gaba sai tawa yana son kudu ana bin shi da zakka, wani shi ma ya waye da ka ganci kawai ka gaba gida zai dan kauye kawai Allah ya kaddara zamansa a cikin birni, amma ba gida ce na ƙarfi wanda bai masa abin da yake ba. To dole wannan yana buƙatar shugabanni na gari kafin iya gyara shi. Aikin haji ibada ce, tanadi ake mata wanda ya dace da ita, ba a yi su bai, a karantar da mutane, a wayar da kansu, shirye-shirye na rediyo da talabijin wanda suka dace. Ya ƴan uwa, aikin haji wajibi ne, rukuni ne cikin rukunan musulunci guda biyar. To amma fa ba wajibi ne akan kowa ba sai wanda yake da iko. Abinda ake nufi da iko, koshin lafiya, guzuri da zai kai ka dawo da kai ba tare da kayi bara ba, ba tare da kayi roƙo ko zalama ba, abin hawa wanda zai kai ka ya dawo da kai, lafiyar hanya sai da babu yaƙi a hanyar.
wannan shine istifa'a iko na zuwa aikin haji wanda ya samu duka wadannan zai bi aikin haji wanda aka rasa daya daga cikin wannan babu aikin haji a kansa idan mace ce dole kuma a samu mijinta tare da ita ko muharrami ba za ta tafi ita kadai ba miji ba muharrami dole sai da miji ko muharrami walillahi ala an-nasi hijjul baiti man istata'a ilayhi sabila wa man kafara fa inna allaha ghaniyyun 'anil 'alamin ubangiji da Allah ya wadata mutane aikin haji ga dukkan wanda ya samu ikon zuwa ya yan uwa musulmi nau'ikan ayyukan haji guda uku ne akwai abin da ake kira ifrad kadaitaccen aikin haji akwai abin da ake kira at-tamattu yin umara a kwanakin aikin haji sannan mutum ya sauke daga baya dauki ne da aikin haji a ranar 8 ga wata tamattu kenan akwai abin da ake kira al-qiran gwama aikin haji da umara shakuda garwaya aikin haji da umara mabibiya cikin waɗannan ayyuka guda uku tamattu sai da zaka je da niyyar umara ka dauki niyyar umara daga miƙati bayan ka je makka kai tawafi kai rakawai guda biyu na bayan tawafi tawafi guda bakwai rakawai guda biyu bayan tawafi ka je kai sa'ayi tsakanin safa da marwa shikenan sai kai sai ko ka ashe kanka to shikenan ka gama umara sai ka cire ta ihrami ka sa kayan gida kamar da kowane dan gari kai duk abin da kake so in ba ka tafi da iyalin ka ya halarta saduwa da ita har yanzu a ranar 8 ga wata sai ka dauki niyyar aikin haji daga masaucinka da kake za ka yi wanka ka sanya ihrami da kullun niyya shikenan a tafi mai afana wata gari ta daga wata aje arfa aje a yi na arfa na jina a tsayuwar arfa na ma'ana shiga arfa bayan zawali aikin na jina a tsayuwar arfa na farawa lokacin sa na farawa bayan zawali ka zafi yanka jefan jabratul aqaba daga nan sai yanka jefan jabratul aqaba daga nan sai yanka nabi kenan na uku sai aski na hudu sai tawaful ifada in kayi ɗaya kafin ɗaya cikin waɗannan baka yi su a wannan jerin ba duk sun yi ranar goma ga watan daga nan sai wata gari 11 wata wata gari 12 wata wata gari 13 in ka ga dama daga 12 shikenan ka dawo gida in ka ga dama ka bari sai ka kai 13 a waɗannan kwanaki guda uku 11 da 12 da 13 ana jifan wuraren jifa guda uku wuri na farko tsakuwa guda bakwai na biyu ma haka na uku ma haka kaga tsakuwa 21 kuma akan yi ne bayan zawali rana ta bar tafiya daga nan har zuwa dare har zuwa bayan isha biyu ya halatta kai jifa in ka ga cewa ka samu kanka cikin kunci da rana tun daga lokacin da ka san ihrami kana ta labbaik allahumma labbaik ba ka yi ba din labbaik allahumma labbaik har sai ka je makka ko sai ka je ka'aba sai ka yi ka gama duk waɗancan ayyuka naka daga nan murin kuma idan ka sake san ihrami ran tabar ga wata kana ta labbaik allahumma labbaik har sai ranan da ka dawo ka zo kai jifa na jamatul aqaba sannan za ka yanke daga labbaik allahumma labbaik ka ci gaba da sauran zikiri wadhkurullaha fi ayyamin ma'dudat فمن تعجل في يومين فلا إثم عليه ومن تأخر فلا إثم عليه لمن اتقى بياني لكم من بريب ذلك يكرن تدى متنقيش هجبا سيدي سنة سروة سيدي فتة سروة سيدي نوني لإشارة أما واجب ينفون من يسيني يبي بي سمع لبي يجي ولد أكي انبيتا إما لمن بيت السيئية ينزل يكرن تدى سنة من دان الله صلى الله عليه وسلم بابد أبا باكم اتركا با كبي بي سمع لبي إلى جنسو كبي مطلع لبي إلمي قد تنبيزو نمرو كتن سباكا dan da koyi aikin haji kai shi irin yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tafi ya ubangiji ka karba aikin hajin mu ya ubangiji ka karbi umaran mu ya ubangiji ka karbi ziyaran mu ya ubangiji ka kai mana alhazan mu lafiya ka dawo mana su gida lafiya ya ubangiji ka ba su ikon sauke aikin haji cikin sauki ya ubangiji ka sauƙaƙa musu lamarin su ya ubangiji kare su daga wahalhalun tafiya ya ubangiji sauƙaƙa musu al'amuran su a cikin halin tafiyar su a cikin halin zuwan su a cikin halin dawowar su ya ubangiji dawo da su gida cikin iyalansu lami lafiya ya ubangiji ba su ikon sauke wannan nauyi irin yadda ka karanta ta harkan manzanka sallallahu alaihi wasallam allahumma ihdil islam wal muslimin wa adil al-firq wal mutaqin wa damir a'da' ad-din wa ansur ibadat al-muwahhidin wa ahdi hawzat ad-din ya rab al-alamin wa salli allahumma wa sallim wa barik ala nabiyyina muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa qumu ila salatikum yarhamukumullah